kullum hankali yakan gaya mutum da cewa aikata abu mai kyau sai dai shi mutum wayancan ƙarfi guda biyu da fawa guda biyu su hana shi aikatawa. Ɗauki uwa gababiya, idan ka ga mutum yana jin abin jijiyan wuya ana riƙe shi yana cewa abin a bar shi, to yanzu wannan uwa ɗin ne ta motsa, yanzu shi ke sa mutum ya abin da kira intikami, ɗaukar fansa, abin na fansa uwa gababiya kenan. Misali yanzu wani kawai ya zo ya same shi haka sai da masa haka, yanzu wannan abin da ke tsakanin mu ma bai ishe shi ba ma, yanzu kusa ma ya dan mini elbow tukun, ai kuwa bai isa ba, za a kana ta fama da mutum. Amma inda a haka zai bi da hankali da zai tsaya yayi aiki da hankali zai ce musu a zauna ka kiyaye shi ga mene ma yasa tukun yayi abin yayi maka haka, me yasa yayi maka haka, to hankali sai ya gaya maka abin da za ka yi. Amma da zaran abin da zuciyar mutum ta motsa ko kuwa ga dabi'a ya motsa, to yanzu mutum kawai zai je ya dauki abin ya yi intikami. Dukkan barna da kake ganin su a doron ƙasa wanda ya shafi zalunce da fin ƙarfi da danniya da ƙwace da faɗe-faɗe da kashe-kashe da komai da komai za ka samu mamba nasu mabubugansu daga kowa ga dabi'a. Kuma mutum yana da wannan. Haka duk abin da ya shafi aiki na shahawa, to shi kuma misali mutum ya kai shahawansa inda Allah ta'ala hana shi, to shi kuma yanzu za ka ga tasiri ne na kowa shahawiyya. Amma dukkan wa'innan uwa guda biyu ko kiwa guda biyu ba za su yi tasiri akan mutum ba har sai lokacin da ya sa hankalinsa a ƙarƙashin ƙafarsa ko kuma ya bin shawarar hankalinsa. To su annaba da imatul masumin ba wani abu yasa suka zama taska na makarimul akhlaq ba face tasiri na uwa akaliya, to ya rinjayi ko yana rinjayen wanda shauran kuwa guda uku na kiwa guda biyu nan ne, wato 100%. Alama in ka ga mutum in ka ga ɗayansu ya yi fushi, to ka tabbatar da cewa fushin nan nasa an saba ma Allah ta'ala ne. Amma in don wani ne ya masa wani abu a ɗabi'a irin ta ɗan adantaka, ko ya yi masa wauta ko ya masa wani abu, kuma ya muna na masa da kamar da muke ba da labari da zuwa da manzo, to bayan da za a yi ka martani daga wurinsa zai yi. Domin mana lokacin da manzo mai tsara da aminci ya fito maka, ba duk abin da mushrikai a cikin Makka ko na siyaji ya ɓuya ba, saboda sun san yanzu adadin dakarun da manzo ya shigo Makka da abin nan da su abin nan, bayan abin da ya faru tsakaninsa da su a sulhul Hudaybiyya, sun san lallai manzo rama ba zai kyale su, da su kuma yau Allah ta'ala ya ba shi zafara kansu. Sai kowa ya je ya buya, sai ya sa aka yi sanarwa cewa to duk wanda yake so ya tsira ya zo gida Abu Sufyan. Amma in ba haka ba, mutum ya zauna inda yake ya same shi, to shi ke. To da haka mutane suka yi ta taruwa a gida Abu Sufyan, har da shi Abu Sufyan shi ma lokacin bai musulunta, saboda haka sai da suka gama taruwa sai ya zo ya ce to duk su zauna, ya zo kansu ya tsaya, sai yake ce musu to me kuke zamanin zan aikata da ku a yau. Sun sa abin da suka yi masa shekaru 13 da ya yi, za a iya cika littattafai da abin da suka yi masa na cutarwa, kuma da yawansu ma suna nan hadiran a gabansa yana ganin su, har kuma suka nemi su raba shi da ransa, sanan Allah ta'ala ya tsiratar da shi ta hanyar hijira. Saboda haka yanzu ga sunan a gabansa, ya ce to me kuke zamanin za a aikata da ku, ido ya rena fata. Abin da suka ce masa shi ne, mun san ka kai karimi ne dan gidan karimai. Me nake nan suke nufi, ya yi musu aikin karimci da kuma abin da suke gada ke da dama. Suke da sai ya ce musu in habu wa an tuma kula, haka ya ce to shi ke ku tafi, an yanta ina iyaka kawai yanzu tun musulunta, kawai mutum ya shaida da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shi ke yanzu shi personal abin da suka yi masa yanzu shi ba issue bane ba a wurinsa, sam da abin
bai dauki wannan a matsayin abin da yake da wani gurbi a zuciyarsa har kuma yace zai dauki abin da zai dauki fansa ba. Makarimul akhlaq ne. Wata ran an je wani yaki an dawo sai akan hanya kafin a iso gida sai rana ta zafin rana ya dame su haka ya dame abin da ya dame shi manzon rahama da sahabansa sai suka huta suka sami abin da bishiyoyi kowa ya je inda zai huta. Gashi wasu daga cikin makiyan sun riga su yi wa gaba sai suka hau bishiya suka laɓe. To bishiyar da manzo zai huta a ƙarƙashin ta akwai wani abin mutum da takobinsa har yana son sai dai bar manzo ya zauna ya kishinge sai ya sauko da takobinsa zare a hannunsa sai ya tsaya kan manzo yake ce wa manzo man yamna uka minni, ya daga takobi man yamna uka minni, wai wa zai kare manzo ya ai gashi nan ba da saka abin na karba wa ya fama fito yanzu gashi nan da takobi a saman manzo ya ga masa wanda zai kare manzo rahama ne ba Allah ta da ya ko shi dan abin dan aikan Allah sai ya ce masa sai manzo ya ce Allah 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 sabo an ce manzo na faɗin wannan kawai sai ga takobin nan ya faro daga hannun mutum. Allah kadai ya san abin da ya gani ko Allah kadai ya san abin da ya gani saboda sai ga takobin ya faro a sai manzo da ki takobin sai ya ce masa to kai kuma man ya nuna muka minni sai daga takobin ya ce wai dai zai abin ya ce wa manzo kun khair akhir ce ka zama mafi alheri mai riko da takobi mara kana zani shi kenan to zai ce to shi a kyale salawat irin wannan a rayuwar manzo da imma alaihi wasallam za ka da yawan gaske